أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك مدساك سادوا أود مسلاتي بيتارن البركة مسلاتي مغلقة لكينا تشكين غلوم بوتي أجهر بوتي أود يمتي من البركة نجمعة يوم شاء تقوس قوت الرمضان هجر ما أيكي صلى الله عليه وآله وسلم دبو ديار اللي هدو دا 40 نبيو وانا كما يكي ريدي دا 30 قوتا هدو شكر ميلادية تدبو بينا 20 دا وانا مجلسي نا تفسير القرآن بيقرما وانا مكي تشكين تفسير نا سورة الأنبياء كما منا منقوانا أكن آية تا تسعين ديدي kafin mu shiga za mu ansa wasu daga cikin tambayoyi da suke hannunmu. Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya halaccin sawa mai suna Hamza laƙabin Asadullah? Laƙabi na Asadullah ci akan ce laƙabi ne da aka yi wa Sayyidina Hamza, baffan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, saboda jarintarsa da ya nuna da kuma yadda ya ba wa musulunci kariya tun a Makka, hakanan bayan hijira har lokacin da ya shahada a yaƙin Uhud. To, kasancewar wani mai suna Hamza an masa laƙabi na Asadullah, wanda babu wani abu, babu laifi don mutum sunansa Hamza an ce Asadullah. Fata dai da za a yi masa shi ne ya zama Asadullah ɗin da gaske, don kada ya zama kuma Asadu wani abu daban, ba Asadullahi ba, amma masa laƙabi da wannan ba wani abu. Ya halatta mutum ya yi salloli a cikin dare bayan ya yi asham a wannan daren, babu laifi don mutum ya yi asham ya sake yin asham. Saɓani ne na malamai cewa za a ƙara a kan 11 ko ba za a ƙara ba, wacce zai wuce 11 ko ba zai wuce ba. Wasu suna ganin za a ɗaƙaita a kan 11 kamar yadda aka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake tsayawa a kan haka, hadisin na Aisha, ba zai wuce 11 zuwa 13 ba. Wasu sun tsaya a kan wannan, kamar Sheikh Nasiruddin Al-Albani yana da wannan ra'ayin, kuma yana ganin haka shi ne ya fi, yayin da wasu kuma daga cikin malamai suke ganin cewa babu laifi, tunda nafila ce, nafila mutlaka ce, a buɗe take, ba kamar raka'atayil fajri ba ce da ba za a ƙara a kan raka'a biyu ba. Wannan qiyamul layli nafila ce take mutlaka, saboda haka idan mutum ya yi sama da raka'a 11 ko 13 wannan babu komai. Kuma wannan ra'ayin shi ba yana da ƙarfi ƙwarai da gaske, saboda haka idan mutum ya ƙara babu wani abu a kan wannan, illa iyaka dai ya guji yin wuturi sau biyu, kada ya wuturi tare da liman kuma ƙarshe kuma ya sake yin wani wuturi ɗin. Annabi yana cewa la wutirani fi laila, babu wuturi biyu a dare ɗaya. In ya so in ya yi da liman ya yi wuturi sai ya tashi ya ƙaro ɗaya, sai ya zanto shi bai zama wuturi a wajensa ba, kaga yana da dama ya wuturinsa daga ƙarshe, kuma ya zanto ya samu sunna ta sanya ƙarshen sallarsa da dare ya zama wuturi. Ij'alu akhira salatikum bil-laili witran, saboda haka idan liman ya yi wuturi ya yi sallama sai tashi ya ƙaro raka'a ɗaya, kaga ya cika shi ya zama shafa'i ba wuturi ba. Ya so in ya ƙara wasu sallolin kuma sai ya wuturi daga ƙarshe. Wanne ne kawai isti'aza, ko wannan ne kawai isti'aza da ya halatta?
wani malami ko wani malami ne yace wannan ne kawai isti'aza da ya halatta wanda aka samu daga annabi a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi babu shakka wannan ya zo daga annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yin wannan a cikin sallah in zai bude sallar sa amma ba wai yana nuna cewa idan mutum yayi isti'aza yace a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim yayi kuskure ba wanda shi ne lafazin da alkur'ani ya zo da shi fasta'iz billahi innahu huwas sami'ul alim saboda haka idan mutum ya ce a'udhu billahi sami'ul alim min ash-shaytanir rajim ya isti'aza in kuma ya zo da wannan to ya zo da wata isti'aza da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta a sallarsa amma cewa isti'aza ta taƙaita akan wannan idan mutum bai yi wannan ba bai yi isti'aza ba ko kuma in yayi wata ba wannan ba yayi laifi wannan kauli ne da ba wanda ya taɓa faɗarsa babu wani malami da ya taɓa furta wannan ko ya rubuta shi a littafinsa sai wannan yake tambaya mai hukuncin sayar da mage saboda hadisin Jabir da kuma maganar Imamu Nawawi jumhurin malamai sun tafi akan haramcin sayar da mage saboda fadar hadisin Jabir wanda yake cikin sahih Muslim an tambaye annabi sallallahu alaihi wa sallama game da cin kudin kare da kudin mage an tambayi Jabir game da cin kudin kare da kudin mage ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar game da wannan saboda haka ba a sayar da kare kuma ba a sayar da mage mage wani abu ne wanda a bisa ga al'ada mutane sukan yi wa juna kyauta da ita ba sai an sayar ba kamar ruwa da mutum ya zo yana buƙatar ruwa zai sha a gidanka ba za ka ce sai ya saya ba to haka nan ita ba mage kusan ta zanto kamar wani abu ne wanda a bisa ga al'ada mutane taurata suke a junansu amma ba sayarwa ba saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana akwai wanda suka halatta daga cikin malamai amma ƙaulinsu yana da rauni idan aka dubi ingancin hadisin Jabir wanda yake cewa zajara an zalik kalmar zajara tana da ƙarfi ƙwarai da gaske tsawatarwa ba za ka ɗauke shi akan nahyi tanzih ba kamar yadda wasu suka ɗauka ko nahyi karaha sai dai ka ɗauke shi nahyi tahrim saboda haka baya halatta sayar da mage to sai yake cewa idan ya ga mage yana so shi kuma mai magen ya ce sai ya saya ko kuma shi kuma ya ce tunda baya halatta a sayar sai ya ce to ko ya bashi shin ya halatta ya bashi tukuici to ba san menene tukuici mai yake kudin magen ba tukuici ya ce ba zai baka ba sai ka bashi tukuici kawai kun canza abin suna ne daga sayarwa aka koma tukuici wanda kuma zai canza hukuncin ba saboda haka in zai baka ya baka kawai in ba zai baka ba shikenan ka je ka ga magen ko ina banda musiba dan me zaka ce sai ta hannunsa ka je ka nemi mage ga sana a ko ina ana neman kai da su wannan yana tambaya ne cewa yana zaune da wasu wanda ba musulmi ba to idan saniyarsa ta mutu ko tinkiya waɗannan suka nemi ya ba su za su ci tunda su arna ne ko da ta mutu su za su ci to sai yakan tona rami ya sa aizal ya rufe wannan abin ɗin to wai ya yi daidai na'am ka yi daidai da baka ba su ba daidai ba ne a haɗa kai da kai a ci mushe duk da su a gurinsu ba komai ba ne don sun ci mushe to amma kai ya zanto da kai ake haɗa baki in dan baka ta mutu ka ba su cinye wannan ba daidai ba ne in ka yi rami ka rufe suka tona baka sani ba suka ɗauka wannan kuma su ta shafa amma dai kai ba kai ne za ka taimaka wajen ba su ba Allah bai yarda wani musulmi ya taimaka wajen aikata wani abin da yake laifi ba ne a addinance ko da kuwa shi wanda zai aikata din ba addininsu ɗaya ba bai halatta ya taimaka masa wajen yin wannan ba saboda haka idan har ka san in ka bar ta a fili za su ɗauka ka binne wannan babu komai sannan yake cewa idan musulmai suka haɗu
suka yi sallama tare da musafaha na ga wasu suka rungumi junansu wasu kuma idan suka riƙe suka idan sun raba hannunsu sai su shafa a jikinsu menene daidai ko kuma al'ada ce sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan sun dawo daga tafiya sukan yi musafaha kuma sukan rungumi junansu kamar yadda yake cikin al-mu'jamul awsat na tabarani a hadisin anas idan sun dawo daga idza qadimu min safarin tasafahu wa ta'anahu hadisi ne hasan akwai hakanan a cikin sunan al-bayhaqi da isnadi mai kyau daga sha'abi yake cewa sahabbai sun kasance idan suka yi tafiya suka dawo to suka runguma junansu to haka wannan shine sunna a halin tafiya in an yi tafiya an dawo ba wai duka haduwa daga mutum ya fita ya dawo ya haɗu ɗan uwansa ko ya rungume shi goma in an juma kuma ya haɗu shi ya rungume shi wannan baya daga cikin koyarwa ta sunna amma idan ya zanto an yi tafiya an dawo ko wani baƙo ya zo wannan sahabbai suna yin wannan al'ada su ce kuma musulunci bai hana ba amma an gaisuwa kuma a shafa a jiki wannan ba wani nasi da ya zo da wannan cewa in ka gaisa da mutum kuma ka shafe gaisuwar a jikinka menene ingancin cewa shayar da jariri nono zalla har tsawon watanni shida yana sa zuciyar yaro ta bushe to ban san waye ina ya samo shi mai tambayar ina ji wannan ba Allah shi ya ce a shayar da su shekara biyu cikakku ba wata shida ba ma walwalidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a ce iyaye mata su suke su shayar da ƴaƴansu wannan khabar ne bi ma'ana al-amr su shayar da ƴaƴansu shekara biyu cikakku shekaru biyu cikakku ga wanda yake son ya cika mudda ko lokaci na shayarwa to kai Allah ya ce a yi shekara biyu cikakke ka ce wata shida yana sa zuciya ta ƙiƙashe ko ta bushe to ban san ina waye ya faɗi wannan ba ban san dai daga ina ya samu maganar ba amma alƙur'ani cewa ya ma a ba su shekara biyu cikakku kuma wannan zai yaro zai fi samun lafiya fiye da wanda bai samu shayarwa ta mahaifiya ba wanda wani abu ne sananne hatta a wajen likitoci sun san wannan cewa nonon mahaifiya ya fi komai gina jikin yaro da kuma samar masa da sinadarin da zai ƙara inganta garkuwar jikinsa har ma wasu sukan ba da shawarar cewa ai wata shida ma ba a ba shi ruwa ba kai kuma ka ce ai kai wata shida a ba shi nono zuciyarsa za ta ƙiƙashe to ina jin koma su yaƙi da wancan umarnin ne na likitoci shi kuma ya kirkiro da cewa zuciya za ta ƙiƙashe amma dai wannan babu shi gaskiya mai magana cewa ya fitar da zakka kamar misali 100,000 shin ya halatta ya raba wa mutane kamar 10 kowa ya bashi 10,000 ko ku a'a dole ne sai ya raba wa kamar mutum biyu a dunkule dan ya ji wasu malamai suna cewa idan mutum ya cancana zakkarsa ba ta yi ba yawanci sai a rika kawo magana kuma ana cewa malamai sun ce ita zakka abinda ake bukata a fitar da ita kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce a fitar da wannan kaso daga cikin dukiyar da zakka ta wajaba a cikinta kana da miliyan 1 abinda ake bukata ka bayar kaso 1/40 ka bayar da dubu abin nan miliyan 1 ka bayar da 25,000 25,000 ɗin ka cire ta shikenan ka cire zakka sawa'un ka ba mutum 1 mutum 2 a ka raba mutane da yawa almuhim dai wannan 25,000 ta fita daga cikin dukiyarka kuma ta je ga waɗanda aka ce a bawa shine abin da ake nufi zakka cewa zakka ana buƙatar ka bada ita a dunkule ko ka bada wato mai yawa ga mutum 1 yadda wai shi ma in wata shekara ya zo ya yi zakka wannan kawai istihsan ne na masu bayani malamai suke ganin kamar malaman da suke wannan bayani suna ganin kamar in aka yi haka to za ka taimaka ma shi wannan da ka ba wa wannan kuɗi a dunkule shi ma ya yi jari
ka bashi zakka ta 500 ko miliyan 1 shi ma ya ja jari wata kila kafin shekara ta zagayo shi ma ya hada kudin da zai yi zakkar wannan istihsani wani abu ne da ake ganin kamar ya kyautu ai haka amma ba wai shari'a ce ta fada haka ba ba wani nassi da yace in ba kai haka ba zakkat ba ta yi ba kawai dai ana ga kamar in akai haka ne kamar in an yi haka za a taimaka amma wani kana bashi ma ko miliyan nawa ka bashi zai kwankwatse su ba maganar wai ya kai abin nan ba tabbas cewa dan ka bashi dunkulalliyar wai ba di shi ma ya fidda zakka sannan kuma abin da za mu fahimta shi ne a da can farkon labari ita zakka ba mutum shi yake bayarwa da kansa ba a ka'idar zakka shugaba shi yake shugaba na al'umma shi ke sawa a je a karɓo zakka zakkar dukiya ce ko zakkar amfanin gona ko ta dabbobi akwai waɗanda suke ake cewa jubat ko su'at ko ummal duk sunayen su ne wal'amirina alaiha da Allah ya faɗa su za su tafi gurin dukkan wanda yake da dukiya su lissafa dukiyarsu ce to dukiyarka zakkarta ta kama kaza ido na ganin ido su karɓi wannan zakkar su taho in aka tara ta shi kuma shugaba shi yake rabawa shi yake ba mu waɗanda ya ga sun cancanci a basu saboda haka shi mai dukiya ba ruwansa da rigimar jama'a ka bani baka bani ba ka bani kaɗan ka hana ni ba ruwan shi da wannan rikicin shi kuma shugaba ya fi ƙarfin a yi masa wannan saboda haka shi yake bayarwa saboda masu dukiya ba su da rikici da talakawa akan cewa sun ba su kaɗan ko kuma bana sun ba su bara sun ba su bana sun hana su to amma da aka canza abin ya zanto mutum shi ne da karan kansa yake fidda zakkarsa da kansa yadda ya ga dama to sai ya zanto dole zai ta rikici da mutane waɗanda ke waye da shi kowa ya sa ran in lokacin zakka ya yi ya ga wani abu shi ma ya shiga aljihunsa to iya zato kudin da yake fitarwa din ba za ta yiwu kowa daga cikin wanda suke kewaye da shi ya bashi kudi mai tsoka sai ya cancana kowa ya je ya samu dan wani abu wannan zai dan danne masa abin da yake ji a ransa dangane da wannan mai wadatar dama dan a samar da kyakkyawar fahimta ne tsakanin masu ita da wanda ba su da shi masu shi da wanda ba su da shi a zauna lafiya kowa ya ji cewa wannan da ya samu yana dan san mana muna daddala saboda haka sai ga an zauna lafiya to amma da zarar ka fitar da zakka akwai mutum goma kewaye da kai ka kira mutum biyu ka ba su sauran kuma sun rasa to fa ka ɗora wata rigima ne da su wanda ba a da ka iya da su wai ka ba su haƙuri ka ce kuma ku bari shekara mai zuwa zan zaɓi biyu kuma daga cikinku in ba su sauran su yi haƙuri wata shekarar wannan ba zai wadata musamman suna cin cewa suna da buƙata to amma koyaya ta je hannunsu komin karancinta sai ga cewa ta kwantar musu da hankali to wannan takan sa masu kudin sukan cancana yadda kowa zai je ya dan samu wani abu amma a ce ka dunkule ka ba wani wai shi ma zai fitar da zakka wanda duk istihsani ne na kai na ka kuma ba lalle ya zama a aikacen haka yake ba babban hikima ta samar da zakka shi ne ya zauna lafiya tsakanin masu wadata da waɗanda suke talakawa da ke kewaye da su in ya zanto ta irin wannan sigar ne to rikici ba zai kare ba matsalar ma abin da ya faru wani yayin da ka ɗauki miliyan ɗaya ka bashi bana to so yake ba ɗuma miliyan ɗin za ka bashi shi ya shiga cikin sahun 'yan miliyan ba zai tuna da cewa ka yaye shi ba daga baya ka yaye shi shi ma yanzu zai je ya rika bayarwa a'a saboda haka in ya ka bashi ba zai zo yanzu na jira kuma miliyan ɗaya inda za ka ɗan rage ka bashi wani abu bai kai haka ba sai ga ya bana kai masa haka ba rafa ga abin da ka to kaga shi abin dubbai yi wani amfani ba ina gama ba tambayoyin haka nan saboda akwai abin nan bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa zakariya
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Zakariya iznada rabbahu, kuma katina Zakariya lokacin da ya kira Ubangijinsa ya roƙe shi cewa rabbi la tadharni fardan, ya Ubangijina kada ka bar ni ɗaya tilo babu magaji, wa anta khairul warithina, kai kuma kai ne fiyayyen masu gado. Fastajabna lahu, sai muka ansa masa addu'arsa. Wa wahabna lahu Yahya, muka yi masa kyautar ɗa Yahya. Wa aslahna lahu zawjahu, muka gyara masa matarsa ko mahaifar matarsa. Innahum kanu yusari'una fil khairati, lalle su sun kasance suna gaggawa cikin aikata alkhairi. Wa yad'unana raghaban wa rahaban, suna kuma kiran mu suna bauta mana, ko suna roƙon mu suna bauta mana a halin masu kwaɗayi na lada wa rahaban, da kuma masu tsoron uquba. Wa kanu lana khashi'i, da kuma sun kasance masu kaskantar da kai gare mu. A jiya mun yi magana akan wannan kissa ta Zakariya, da muka faɗi cewa ɗaya ne daga cikin annabawan Banu Isra'il, kuma ya roƙi Allah subhanahu wataala ya bashi ɗa bayan ya yi shekaru da matarsa ba tare da sun samu haihuwa ba, har ma ya kai ga ya fitar da ƙauna. To da ya ga yadda Allah subhanahu wataala ya nuna karamarsa game da Maryam mahaifiyar Annabi Isa alayhi salam, wannan ta sa shi ma ya yi addu'a ya ce Allah subhanahu wataala ya bashi zuriya ta gari, kuma Allah subhanahu wataala ya ansa addu'arsa ya bashi ɗa, kuma ya samu wannan ɗan suna Yahya, ya kuma gyara masa mahaifar matarsa, ya kuma gyara mata halayyarta, zanto mata ta ƙwarai kuma wacce take haihuwa. Allah ya sifanta su da cewa innahum, wato da shi Zakariya da matarsa da ɗansa, gidan gaba ɗaya sun kasance yusari'una fil khairat, suna gaggawa wajen aikata alkhairai. Wa yad'unana raghaban wa rahaban, suna kuma kiran mu ko suna roƙon mu suna kuma bautan mu a halin suna masu kwaɗayin lada, suna kuma masu tsoron uquba. To wannan gaba ta wa yad'unana raghaban wa rahaban, anan muka tsaya jiya, suna kiran mu suna roƙon mu ko suna bauta mana addu'a. Anan wasu daga cikin malamai sun tafi kan cewa du'aul mas'ala ake nufi. Wa yad'unana raghaban wa rahaban, ma'anarsa suna roƙon mu cikin hali na kwaɗayin samun abin da suka roƙa, da kuma tsoron Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya hana su. Wannan ma'anar ita ce ma'anar da Al-Qurtubi da As-Sa'idi da kuma Ibn Ashur suka zaɓa cikin ma'anoni guda biyu da kalmar du'a take zuwa da shi. Addu'a tana zuwa da ma'anar du'aul mas'ala, kuma tana zuwa da ma'anar du'aul ibada. Du'aul mas'ala shine ka roƙi Allah subhanahu wataala wata buƙatarka ta duniya, ko ka roƙe shi ya raba ka da wata damuwarka, wanda ya ce ake kira du'aul mas'ala. Du'aul ibada shine bautar Allah da kake yi, sallar da kake yi, misali aikin hajji, azumi, wannan shi kansa addu'a ce amma ta ibada, saboda abin da kake yi din nan kana yin shi ne da fatan Ubangiji subhanahu wataala ya maka sakayya. To ko da baka furta roƙo a cikinsa ba, amma ya ƙunshi roƙo a aikace. Muna salloli biyar da zimmar Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi sallolin, kuma ya mana sakayya da yake yi wa waɗanda suke sallah. Muna yin azumi a watan Ramadana ko azumin muka na nafilfilu, da zimmar Allah ya karɓi wannan azumin mukan, ya kuma yi mamu sakayya, ya mamu lada. Kaga roƙo ne shi ma amma a aikace, shi yasa ake kiransa du'aul ibada, shi yasa ake kiransa shi ma addu'a. To anan wasu daga cikin malamai kamar yadda muka faɗa, Al-Qurtubi, As-Sa'idi da Ibn Ashur sun fassara yad'unana da cewa addu'a ake nufi, suna yin addu'a tare da fatan Allah ya karɓa da kuma tsoron kada Allah ya ki karɓa. Wasu daga cikin malamai sun fassara addu'a anan da cewa ana nufin du'aul ibada, cewa ibada ake nufi, suna bautar Allah, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa a'tazilukum wama tad'una min dunillah wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Kaga kalmar addu'a a cikin wannan aya ta zo har sau uku, kuma dukkanin su tana nufin bauta. Wa a'tazilukum, Annabi Ibrahim alayhi salam yake cewa mutanansa zan ƙaurace muku, zan yi nesa da ku, wa ma tad'una min dunillah, da abinda kuke bautawa ba Allah ba. Wa ad'u rabbi, ni kuma in je in bautawa Ubangijina, asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya,
tsammani na ba zan zama tababbe ba wajen bautar ubangijina. To anan kaga addu'a ta zo da ma'anar ibada. Suka ce yad'una na raghaban, ana nufin ya'budunana, suna bauta mana tare da fatan Allah ya karbi bautar da suke yi mana da kuma tsoron Allah ya karbar bautar su. Daga cikin waɗanda suke fassara irin wannan akwai Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir al-Tabari alayhi rahmatullah. Ibn Atiyya shi ma yana cewa ma'anar ayar yad'unana raghaban wa rahaban, ay yad'unana fi waqti ta'budihim, suna roƙon mu lokacin da suke ibada. Kaga kamar ya hada ma'anonin guda biyu, suna roƙon mu lokacin da suke ibada amma a cikin hali na kwaɗayi da kuma hali na tsoro, wato sun daidaita halin kwaɗayin su da tsoron su a lokaci guda yayin da suke yin addu'a cikin bautar su na Allah subhanahu wataala ya karbi bautar tasu kuma Ubangiji subhanahu wataala ya biya musu bukatun su. Saboda haka addu'a takan zo ta kunshi duka ma'anar guda biyu. Akan iya amfani da kalmar du'a ana nufin duka ma'anonin guda biyu, du'aul mas'ala da kuma du'aul ibada. Saboda haka anan ya iya daukar duka wannan ma'anonin, wa yad'unana, suna bauta mana, suna roƙon mu, ko suna roƙon mu cikin bautar su. Saboda haka duk ma'anonin guda biyu na du'a za su iya shiga a cikin wannan, kuma wannan shine yafi akan a dauke shi da ma'ana guda daya. Saboda kasancewar Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta su da khushu'i, wa kanu lana khashi'in, wannan khushu'i kuma yana samuwa a cikin ibada, yana kuma samuwa a halin addu'a. Lokacin da kake ibada ana buƙatar ka zama mai khushu'i, hakanan lokacin da kake addu'a ana buƙatar ka zama mai khushu'i, mai kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka yad'una na din da zai iya daukar duka ma'anonin guda biyu, suna bauta mana a cikin bautar da suke yi, kuma suna ainihin addu'a su roƙi mu buƙatun su. Saboda haka wannan aya tana nuna cewa ya kamata kowanne lokaci, ko ya wajaba kowanne lokaci, mumini ya zama bainar raja'i wal khauf, ya zama yana da kyakkyawan fata da sa rai da tsammanin Ubangiji subhanahu wataala ya karbi addu'o'insa ko ya karbi ibadunsa. Yana sa rai, yana da kyakkyawan fata a wajen Ubangiji subhanahu wataala, sannan kuma yana jin tsoron kada ya zanto abin nan da yake yi Ubangiji subhanahu wataala bai karba ba. Saboda haka a cikin sallarsa, a azuminsa, a sadakarsa, a zakkarsa, a ko menene, ya yi shi tsakanin fata da kuma tsoro, kada ya rika yin shi yana jin kamar an karba ma kawai an gama. Allah na cewa allazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, suna yin abin da suke yi amma kuma zuciyarsu tana raurawa, tana jin tsoro. To haka ya kamata mutum ya zanto yana da abin al-khawf, yana bautawa Allah bain al-khawfi wa bain ar-raja. Malamai suna cewa ya rinjayar da janibin raja a lokacin da yake da'ar Ubangiji subhanahu wataala, lokacin da yake sallah ya fi rinjayar da cewa Allah subhanahu wataala zai karbi sallar nan tashi, ko lokacin da yake azumi ya rinjayar da janibin fata na cewa Ubangiji subhanahu wataala zai karbi wannan aiki nashi, ba don komai ba, don wannan zai sa masa nishadi, zai ƙara sa masa karsashi da ƙarfin gwiwa da ya ga ya ci gaba da wannan addu'ar. Idan kuma ya himmatu da wani abu na saban Allah, ya yi ƙudurci aniyar zai yi wani abu na sabawa Allah, to anan kuma sai rinjayar da janibin tsoron azabar Allah subhanahu wataala, domin wannan zai sa shi ya guje ma wannan abin da ya niyyar aikatawa na sabo, da haka sai ya tsira daga ukubar Allah. To wasu malamin suna fadar haka dangane da raja da al-khawf. Ar-raja, ka rinjayar da janibin raja, ko wanda ya zanto kana hararo kyakkyawan fatar Allah ya karba, kuma kana hararo tsoron Ubangiji subhanahu wataala ya ki karba ya kama ka da laifi, ya zanto kowanne kana hararo shi. To amma wanda ne zaka fi rinjayarwa a zuciya? Wasu malamai suka ce idan aikin da'a kake yi kamar sallah, azumi, zakka, to sai ka fi rinjayar da janibin fata, don wannan zai kara maka karfin gwiwa na ka yi wannan abu, ka ci gaba da yin sa, domin kana rinjayar da janibin kai ko dai ma ba a karba ba, to wannan zai sare maka gwiwa, ya sage maka gwiwa, ya sa jikinka ya sanyi. To in kuma wajen da kake niyyar aikata laifi ne fa, to sai ka rinjayar da janibin tsoro,
kada ka kawo cewa ai Allahu Ghafurur Rahim, a'a ka rika kawo cewa mai tsananin hukuma ne, shadidul iqab ne, ka rika rinjayar da janibin hukubar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Kada ka zo za ka yi laifi ka rika tuna to ai Ubangiji ma ai yana gafarta, gafirun zambi ne wa qabilut tawbi ne. A'a ka rika janibin shadidul iqab, ka rika wato rinjayar da janibin mai tsananin hukuma ne, inna rabbaka lasari'ul iqab wa innahu laghafurur rahim. To sai ka rinjayar da sari'ul iqab, inna rabbaka lasari'ul iqab, ka rika rinjayar da wannan janibin. To wasu malamai kuma suka ce idan mutum yana rashin lafiya, idan mutum a cikin halin rashin lafiya yake, to ana son ya rika rinjayar da janibin raja, wato janibin kyakkyawan fata, ya rika sa tsammani a wajen Ubangijinsa Subhanahu wa ta'ala. Kada ya sanya tsoro ya yi rinjaye a zuciyarsa. Idan kuma a halin lafiyarsa yake, ba a rashin lafiya ba, to rika rinjaye da janibin tsoro, domin wanda zai ƙara sa shi ya miƙe tsaye wajen ya yi aiki. Domin shi mara lafiya daman can zuciyarsa daman ta riga ta karaya, mara lafiya daman zuciyarsa ta karaya, yana cikin wani rauni. To idan ya rinjayar kuma da janibin tsoro, to raunin nashi zai ƙaru da yawa, al'amarin zai masa tsanani. To sai ake so ya rinjayar da janibin fata, cewa yana fatan ko da mutuwa ya yi, Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓe shi cikin karɓaɓɓu a wajensa, ya fi masa laifinsa, ya riƙa kawo wannan a ransa. Shine abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah, kana ɗayan ku ya mutu face yana kyautata zato ga Allah, yana kyautata, shine janibin raja din, yana kyautata zato a Allah subhanahu wa ta'ala zai karbe shi. Akwai hadisi a cikin Jami'ut Tirmidhi da Sunan Sunan Abi Dawud, hadisin Anas da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zirace wani matashi yana kwance ba shi da lafiya. Annabi ya ce ya kake jinka, yake ce yana jin tsoron, yana jin tsoro, yana fata kuma yana jin tsoro. To yana jin tsoron abinda zai same shi in ya mutu tsakanin shi da Ubangiji, yana kuma fatan ya samu rahamar Ubangiji. Karshen hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cewa waɗannan abubuwa biyu ba za su taɓa haɗuwa a zuciyar bawa ba a irin wannan lokaci, face Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da shi daga abinda yake tsoro, kuma ya bashi abinda yake fata. Wani hadisi ne malamai sun yi saɓani akan irsalinsa ko wasulinsa, wato hadisi ne mursal ko hadisi ne mausul, amma magana mafi rinjaye cewa hadisi ne mursal, saboda ka ga hadisi ne mai rauni. Ta haka wasu malamai suke cewa azhanibin lokacin rashin lafiya ya yi wannan saboda ya mutu yana kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisin la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah, hadisi ne sahihi Muslim ya rawaito shi, hadisin Jabir ibn Abdullah. A lokacin kuma da yake cikin ƙoshin lafiyarsa, to wannan ana so ya riƙa rinjayar da janibin tsoro, domin a galibi in mutum yana cikin ƙoshin lafiyarsa ya fi wani jiji da kai haka, da wani rawar kai da karambani da waye, to wannan rinjayar da janibin tsoron Allah zai rage masa wannan rawar kan, zai rage masa da wani jiji da kai. Yana tuno da azabar Allah, yana tuno da azabar kabari da tsayuwa gaban Allah subhanahu wa ta'ala da filin mahshar da waye da waye da waye, waɗannan abubuwan za su sa shi ya riƙa jin yana da buƙatar ya risina gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya kuma rage jiji da kai, wannan sai ta sa ya kubuta. Wasu kuma suka ce ya kamata ya zama tsoronsa da fatansa duk su zama ɗaya, duk su zama ɗaya, yadda yake jin tsoro tsoron hukumar Allah ya zama haka kuma yake fatan samun rahamar Allah, don kada ya zanto ya rinjayar da janibin raja da janibin fata, sai ya kuma fada cikin waɗanda suka yi aminu makarallah, suka amince makarin Ubangiji. Kada kuma ya rinjayar da janibin tsoro a zuciyarsa, ƙarshe kuma ya jefa shi cikin waɗanda suka yi alyasu min rauhillah, ya zama ya shiga cikin waɗanda suka ɗeba ƙauna daga samun rahamar Ubangiji, wanda dukkanin waɗannan abubuwa guda biyu abubuwa ne masu halakarwa, sawa'un janibin al'amnu min makrillah ko kuma alyasu min rauhillah ko min rahmatillah. Saboda haka kada zanto ya rinjayar da janibin tsoro wanda zai sa shi ya riƙa ɗeba ƙauna daga samun rahamar Allah, kada kuma ya rinjayar da janibin fata wanda kuma zai sa shi
ya amince wa makrullah, wanda wannan shi ma abu ne mara kyau. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Uddatus Sabirin, wannan littafi Ibn al-Qayyim a cikinsa yana cewa inna ad-dina kullahu raghbatun wa rahba, addini gaba daya kwadayi ne da kuma tsoro, fata ne da kuma tsoro. Fal mu'minu huwa ar-raghibur rahibu, mai fata da tsoro shine mu'mini. Mu'mini har koyaushe yana cikin fata, yana cikin sa rai, yana kuma cikin tsoro. Ya kawo wannan ayar da muke ciki, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban, suna gaggawa cikin ayyukan alkhairi, suna kuma bauta mana da roƙonmu alhalin suna cikin fata, suna da fata, kyakkyawan fata, suna kuma da tsoro. Kuma a cikin addu'a wacce ta zo, addu'ar bacci wanda Imam al-Bukhari ya rawaito ta a cikin sahihinsa, hadisin Al-Bara ibn Azib, annabi sallallahu alaihi wasallama cikin addu'a ne ya ce, Allahumma inni aslamtu ila nafsi ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu dhahri ilayka raghbatan wa rahbatan ilayka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yakan ce, Allahumma aslamtu nafsi ilayka, ya ubangiji na sallama kaina gare ka, na miƙa wuyana gare ka, wa wajjahtu wajhi ilayka, na fuskantar da fuskata zuwa gare ka, wa fawwadtu amri ilayka, na fawwala al'amari na gaba ɗaya zuwa gare ka, wa alja'tu dhahri ilayka, na jingina baya na zuwa gare ka, raghbatan wa rahbatan ilayka, ina mai fata da kwaɗayi da kuma tsoro zuwa gare ka. Saboda haka kaga ta a cikin bacci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada waɗannan abubuwa guda biyu, raghbatan wa rahba. Saboda haka Ibn al-Qayyim yake cewa fala tajidu al-mu'mina abadan illa raghiban wa rahiban, ba inda zaka samu mu'mini inda ya cika mu'mini face ka same shi yana kwaɗayi yana kuma tsoro, yana fatan abin da yake na aikin alkhairi Allah ya karba ya masa kyakkyawan sakamako, yana kuma tsoron uqubar Ubangiji subhanahu wa ta'ala akan wani abu da yayi wataƙila ma bai san da shi ba na sakaci. Wal raghbatu wal rahbatu la taqumu illa ala saqis sabr, ce to shi kuma waɗannan kwaɗayi, wato kwaɗayin abin da yake wajen Allah na lada da kuma tsoron uqubar sa, ba za su tsaya sai da haƙuri, sai idan mutum yayi haƙuri. Haƙuri kuma su ne abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta masa ya tsaya ya aikata su, ya gujewa abin da ya haramta masa idan wani abu ya same shi na kaddara, ya yi haƙuri ya mai da al'amarinsa ga Allah. To waɗannan abubuwa guda uku su ake cewa haƙuri. Idan mutum ya zanto yana da su, to a nan ne ake samun kuma ar-raghba war-rahba. Ba zai yi mutum ya zanto gaba ɗaya rayuwarsa ya kaucewa umarnin Allah, ko ya aukawa hannun Allah, ko ya ƙi haƙuri da abin da Allah ya kaddara masa, kuma a ji cewa akwai raghba da rahba a cikin zuciyarsa, ba za su yi ba. Saboda haka ba zai yi watsi da umarnin Allah ba, ya shiga aikata abin da Allah ya haramta masa, sai idan ya zanto ya aminci cewa babu abin da zai faru da shi. Amina makarallah, wannan shi zai sa shi wannan. Amma idan har zai tsaya da waɗannan abubuwa da Allah ya wajabta masa, ya kaucewa abin da Allah ya haramta masa, za ka samu akwai tsoro da fata a cikin zuciyarsa. Wa raqbatuhu taquduhu ila ash-shukri, ce sannan kwaɗayin da yake da shi, yace farahbatuhu tahmiluhu ala sabri, tsoron da yake da shi zai sa shi ya haƙuri ya jurewa bin Allah subhanahu wataala, tsoron da yake da shi zai sa shi ya yi haƙuri ya jurewa barin abin da Allah ya hana, ko ya yi imani da ƙaddarar Ubangiji. Fatan da yake da shi, kyakkyawan fata kuma da yake da shi, zai sa shi ya yi godiya ga Allah subhanahu wataala. Ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani sun nuna cewa mu'minai na gaske sun kasance suna sifantuwa ne da waɗannan abubuwa guda biyu, ar-raja wal khawf, suna rayuwarsu ta bautar Allah subhanahu wataala tsakanin kyakkyawan tsammani da kuma tsoron abin da zai kai ya komo, suna fatan abin da suke yi na ibada Allah ya karba, sannan suna jin tsoron ko bai karba ba, ko kuma a'a suna da wasu laifuffuka da suka rinjaye ayyukan ma da suke yi na ibada ba su sani ba. Allah subhanahu wataala ya ce, amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. الله يقول ينزو وده يكي ينشين ينزو وده يكي
tsaye da bin Allah subhanahu wa ta'ala a sa'o'in dare, sajidan yana mai sujjada, wa qa'iman yana mai tsayuwa, wato yana tsaye ko yana sujjada yana bautar Allah. Yahdharul akhirah, ya tsoron lahira, wa yarju rahmat rabbih, ya kuma fatan rahmar ubangijinsa. Kaga waɗannan abubuwa sun haɗu, yahdharul akhirah, yana jin tsoron lahira, yana jin tsoron gaborsa da Allah subhanahu wa ta'ala, yana jin tsoron uqubar Allah na gobe kiyama, kuma a lokaci guda wa yarju rahmat rabbih, yana fatan samun rahmar ubangijinsa. Allah subhanahu wata'ala ya sifanta shi da cewa qanit ne, mai bauta ne ga Allah subhanahu wata'ala. Haka nan ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu inna 'adhaba rabbika kana mahdhura. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wadancan da suke kira suna bauta musu, wadancan da suke bautawa, ma'ana mala'iku da annabawa irin su annabi Isa alaihi salam da suke bautawa, da wasu salihai daga cikin mutane da aljanu, da waɗannan suke bauta musu da niyyar cewa za su kusantar da su zuwa ga Allah, ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Allah ce to su ma waɗancan yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasila, su ma suna neman tsani zuwa ga ubangijinsu, ma'ana su ma bautar Allah suke idan su samu isa zuwa ga ubangijinsu. Ayyuhum aqrab, cikin su waye fi kusa? Saboda haka ku da kuke bauta musu, su ma bautawa Allah suke. Saboda haka ku da su duk ku haɗu ku bautawa Allah. Allah sai sifanta su da cewa wayarju rahma binna wayarjuna rahmatahu, suna fatan samun rahmarsa, sannan kuma wai khafuna azabahu, suna jin tsoron azabarsa. Kaga ya hada musu waɗannan sifofi guda biyu, ragaban wa rahaban din. Yarjuna rahmatahu, suna fatan samun rahmar Allah, sannan wai khafuna azabahu, suna jin tsoron azabar Allah. Inna azabahu inna azaba rabbika kana mahdhura, lalle azabar ubangijinka ta kasance abin aji tsoranta ne. Haka nan ubangiji subhanahu wataala yana cewa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun min almuhsinin. Allah subhanahu wataala ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi barna a bayan ƙasa bayan gyaranta, bayan an gyara ta da tauhidi, kada ku yi barna da yada shirka, da yada bid'a, da yada barna da saban Allah a cikin bayan a bayan ƙasa. Wad'uhu khawfan wa tama'a, ku kira ubangiji ku bauta masa ku roke shi, khawfan kuna masu jin tsoro, wa tama'an kuma kuna kwaɗayi, kuna masu jin tsoron abinda za ku yi na ibada, an karba ko ba a karba ba, kuma kuma kuna kwaɗayin a karba. Haka nan ubangiji subhanahu wata'ala ce ta tajafa junubuhum عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. الله سيفا تبتا ننقري تتجافى جنوبهم عن المضاجع كنا سسنا نيسا دولا جنبتشي معنا لوكا چند كوايكي كونشينا شارر بتشي سوسكا تاشي سيدو موتر الله لو من سينا سلا دالي سينا في الفلو سيالا يدعون ربهم خوفا وطمعا سنا بوتر أبنجن سوچكين حالا سورو da kuma halin kwadayi. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. To waɗannan ayoyi ne waɗanda suke nuna gaskiyar abin da Ibnul Qayyim yake faɗa, cewa mu'mini dole ya kasance ya sifantu da waɗannan sifofi guda biyu, waɗannan sifofi na al-khawf war-raja, ar-raghbatu war-rahba, yayi fata ya ji tsoro kuma yayi fata, kamar fukafukai ne da tsuntsu yake tashi da su. Idan ka cire ɗaya tsuntsu ba zai tashi ba, ka cire na hagu kamar na dama tsuntsu ba zai tashi ba, ka cire na dama kamar na hagu tsuntsu ba zai tashi ba. To haka nan abinda kake yi na bautar Allah ba zai je ko ina ba idan babu waɗannan fukafukan tare da shi, ba ka yin shi cikin fata da kuma tsoro. Shi yasa magabata za mu ga cewa duk abinda suke a cikin tsoro suke yin sa. Al-Hasan al-Basri yana cewa da ya san cewa Allah subhanahu wata'ala ya karbi sujjada ɗaya daga cikin sallolinsa da yake sujjada kawai guda ɗaya, to da ya ji daɗi, da ya ji daɗi, saboda Allah ce inna ma yataqabbalu Allahu min almuttaqin, Allah kadai yana karba daga masu takawa. Kenan in har an karbi sujjada sa ɗaya, to ayya da shi mai takawa ne, in kuma an samu shi mai takawa ne, to shikenan ai ya haye gada. Daman takawa din nan ita ce abinda za ta sa ubangiji subhanahu wataala ya masa kayya, innal muttaqina fi jannatin wa nahar, masu takawa suna cikin aljannatai, suna cikin koramu na gidan aljanna. Saboda haka kaga in har an karba sujjadar sa daya, to babu shakka zai yi murna domin ya shiga cikin sahun almuttaqina, masu tsoron Allah. Mabiya
ɗariƙun sufaye musamman ma waɗanda suke gulatu a cikin harkar waɗanda suka wuce gona da iri suka zarbe a cikin sha'anin sufanci suka kai wata matsayi to suna girmama janibin mahabba akwai janibin mahabba ka so Allah subhanahu wata'ala dan Allah ya so ka kaso Allah subhanahu wa ta'ala dan Allah ya soka wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi ila akhir alhadith saboda yawan ibada kana yi ne dan kaso dan ka samu soyayya daga Allah subhanahu wa ta'ala Allah ta'ala yake abin nan qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum saboda haka soyayyar Allah wani abu ne wanda yake da girma kwarai da gaske kuma a kansa ne dukkan wani abu na motsi da bawa yake dangane da bautar ubangijinsa yana girma ne akan san Allah subhanahu wataala akan san Allah ne kuma sauran abubuwa da kake so na dangane da addininka kansa ne ya gino san Allah shi ya haifar da san annabawan Allah shi ya haifar da san ibada abin da Allah yake so bauta shi ya haifar da kake abin da Allah subhanahu wataala yake ki babu shakka maqamul mahabba wani babban abu ne a cikin addinin musulunci kuma shine gayar da mu'mini yake so abinda kake so shine Allah ya soka in Allah ya soka shikenan ka gama samun rabo babu kuma abinda ya rage to sukan fifita janibin mahabba cewa su sukan nuna soyayya su ne ga Allah kuma duk abinda suke yi su suna yin shi ne kawai dan suna san Allah saboda haka sai ya zama na ba sa girmama janibin raja'a wal khauf janibin raja'a shine kana bautawa Allah da fatan ka samu sakamako daga Allah subhanahu wataala ka samu gidan aljanna da ni'imar da ke cikin ta sannan kana bautawa Allah domin Allah subhanahu wataala ya kautar da kai daga fadawa cikin wuta wannan shine babban rabo faman zuhzi'a 'anil nar udkhila aljannata faqad faz wanda duk aka karkatar da shi aka kawar da shi daga wuta aka shigar da shi aljanna to wanda ya rabauta wanda ya samu rabauta in kuma har ya bai kaucewa wutar jahannama ba ya fada cikin ta to wanda ya samu lakanta na kaman tudkhilin nar faqad akhzaytahu wanda duk ka shigar da shi wuta ka gama kunyata shi ka gama tozarta shi saboda haka akwai wannan janibin akwai janibin fata akwai kuma janibin tsoro a tare da bawa to amma su sai zanto ba sa girmama wannan janibin na raja fata da kuma tsoro su kawai suna kallon janibin mahabba ne watakila ma har kaga a cikin maganganun wasu daga cikin su zaka suna nuna rena shi kansa janibin raja din da khauf janibin fata din da abin nan musamman ma waɗanda suka yi zurfi a cikin sha'anin tasawuf a harka juwan yana cewa shi la ya'budu Allah hubban wa raghbatan fi jannatihi wa la khawfan min narihi shi baya bautawa Allah dan yana san aljannarsa shi baya bautawa Allah dan yana tsoron wutarsa shi kawai dan yana san Allah yake bauta masa sai ga kamar wannan wani mataki ne ya taka na walittaka ta yadda shi aljanna ba ta gabansa ba wai ta dame shi ba hakanan wutar ma ba wani tsoron tekeji ba in dan aljanna ce sai ya daina bautar in dan wutar ce sai ya ci gaba da laifin ba zai bautar ba to babu shakka wannan kuskure ne mutum ya ce shi kawai dan yana san Allah yake ubangiji subhanahu wataala bai halicci aljanna da wuta ba sai dan wannan hikimar ta sanya wa bawaye kwadai me yasa annabi Ibrahim yake cewa waj'alni min warasati jannatin na'im annabin Allah ne Ibrahim alaihi salam akwai walittakar da zaka taka da takai tashi yana daga cikin waɗanda suke sun samu matakin khulla ita ce kololuwar mahabba shine kololuwar soyayya ita ce babu sirki a cikin ta dukkan matakan mahabba ana iya samun sirki amma banda khulla ba ta samun sirki annabi Ibrahim alaihi salam ya taki wannan matsayi annabi sallallahu alaihi wasallam ya taki matsayi a duk duniya tun kafuwar ta har Allah ya karbi ya rade kasa su bi din nan su suka taka wannan matsayi amma annabi Ibrahim yake cewa waj'alni min warasati jannatin na'im mafi yawan addu'ar da annabi ya fi maimaitawa kamar da yake cikin hadisin Anas rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar
wanda ita ce addu'ar da annabi ya fi maimaitawa. Atina fid dunya hasana, ka bamu mai kyau a duniya, ka bamu mai kyau a lahira, ka kuka tsare mu daga azabar wuta. Qul inni akhafu in asaytu rabbi azaba yawmin azim. Annabi ake gaya ya faɗa, qul ka ce inni akhafu in asaytu rabbi, ina jin tsoron in na saba ubangiji na, ina jin tsoron azabar yini mai girma. Me yasa zai ji tsoro in har tsoro abin nan wutar da aka yi ba dan ta bashi tsoro bane? Idan har annabi za a ce ya ce yana jin tsoro, kai ka ce kai baka jin tsoro, kai waye? Saboda wannan cika bakin da ainihin homa da suke yi wani abu ne wanda ya saba koyarwa musulunci ko kadan. A waɗannan annabi Zakariya annabin Allah ne, annabi Yahya annabin Allah ne, amma gashi abin da Allah yake gaya mana, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Suna bautawa Allah tare da suna fata da kwaɗayin samun lada da kuma tsoron ukubar Allah. Ana jingina wa Rabi'atul Adawiyya, Rabi'a bintu Isma'il al-Basriya al-Adawiyya, cewa tana cewa, Allahumma in kuntu a'buduka tama'an fi jannatika fahrimni minha wa in kuntu a'buduka khawfan min narika fahriqini biha wa fahriqni biha. Cewa tana cewa, ya Ubangiji, in kuntu a'buduka